Kaliki Allah kai min taimako, ahadun sarki kaliki sarkin sama sa'in dago, baiti zanuwa shugaba ka cire ni a layin rago. Allah kaka min na yau zan yi yaban madugu. Salatin da bakar Allah kai masa sau yawan kasa, da duk wanda suke kusa. Asana na mukarrama amiratu ginshiƙinsa kasa, yardidiyar Aisha barkadayyar mai ai gida. Fara'arki ya fadi mayar annabi ba kya fushi, daga annati na ke fadi sai in ji ina murmushi. Daga neman galiyos yar annabi ne na zo neman galiyos yar annabi ne zo. Sai na saka har auliya ayaban ba a jaliba. Abul Abbas jiyali tafiyar ba a tarda ku ba. Tafiya gausis zamani barha ba zai faduwa. Sisiye jamuje fara ba a kai nawa ba. Batu ai murmushi, ya haya ai murmushi, shakundum ai murmushi, nison ai murmushi, Sa'adiya ai murmushi, da Bilqis ai murmushi, Sahabba ai murmushi, baby ai murmushi.